daraja ne ku karshen daraja sai mata. Rahama ne ku mata, rahama ne, daraja ne ku karshen daraja sai mata. Rahama ne mu mata, rahama ne, daraja ne ku karshen daraja sai mata. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وذريته وآل بيته صلاة دائما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم ولا حول ولا قوة إلا بالله. ‘Yan uwa, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci tare da farin cikin kasancewarmu a yau a raye a cikin wannan channel namu mai albarka. Allah Ubangiji ya sada mu da alkhairan duniya da lahira baki daya. Kamar kullum yau za mu yi magana ne akan abun da dai ya shafi maganar zamantakewan aure domin ni dai gaskiya a rayuwa babu abin da na fi ƙarfi a kai domin in dinga faɗakar da jama'a da ya wuce maganar aure. Haka zalika kuma kamar yadda aka saba akwai magunguna da zan bayar waɗanda yau nishaɗi za a yi, sabida akwai magunguna da zan bayar na saduwa wanda mata suke wa laƙabi da sanya mai gida mai nema wanda shi ake kira da sanya mai gida hauka. To da farko dai uwar gida, Allah Ubangiji ya saka miki da alkhairi da irin biyayya da kike yi ga mijinki. Kai ma mai gida, Allah Ubangiji ya saka maka da alkhairi da amanar da kake ci gaba da riƙewa. Sa'annan kuma ina so in ja hankalin, zan fara daga kan maza, wato da matanmu da 'ya'yayenmu amana ne a gare mu, sabida Allah subhanahu wata'ala ya faɗa a cikin alƙur'ani, kullukum ra'i wa kullukum mas'ulu an ra'iyatihi. Haƙƙin 'ya'yanka ya kamata lokacin da kake ƙoƙarin kula da haƙƙin 'ya'yanka, to kamar da Allah subhanahu wata'ala ya ɗaura maka nauyinsu na ci da sha da tufafinsu da karatunsu da tarbiyyansu, to ka yi ƙoƙari ka kwatanta. Haka zalika in ka dawo kan matanka, ba wai ka ba ta tuwo, ka ba ta sutura, ka ba ta sha, ba shi ne kaɗai ba. Haƙƙin nan nata na saduwa yana da matuƙar muhimmanci, ba kowanne daga cikinmu ya san haka ba, sabida akwai wanda shi a tunaninsa dan yau kawai ya zo salamu alaikum ke zo nan kawai yayi abin da yake so, yana tunanin shi ne wai ya biya bukatarsa. Kai ka biya bukatarka, ita fa ta kai din ma baka biya ba, sabida babu yadda za a yi ne ka zo min matanka dunkum kuma kai ka ce ka ji daɗin abin, ita ma ta ji daɗin abin, ba za ku ji daɗin abin ba. Lallai wani haƙƙi ne mai girma a lokacin da ka zo saduwa da ita, ka zo mata da 'yan wasan saki, ka zo mata da 'yan wasu maganganu haka masu ɗan tada hankali. Sa'annan kuma yayin da za ka fara saduwa da ita, ka kasance mai lallashinta, kada kai mata ta ƙarfi. To, ga mazaje waɗanda ba sa jin daɗin saduwa da iyalinsu,
zan ba da 'yan wasu magunguna kamar haka. Da farko dai mai gida ko ke uwar gida in za ki iya nemowa da kanki, ana buƙatar za ku samu ƙwai ɗanye, ku samu ɗanyen ƙwai. Idan ku samu ɗanyen ƙwai sai ku samo lemun tsami, sai ku samo tafarnuwa. Sinadarai uku kenan ko? To, uwar gida daga lokacin da kika haɗa waɗannan abubuwa guda uku, za ki fasa wannan ɗanyen ƙwan guda ɗaya tak ya isa. Sai ki ciro wannan ƙwaiduwan na ciki, wannan yayyaluwan, sai ki cire ta domin da ita za a yi amfani. Ruwan sai ki ije shi a gefe. Lemun tsamin kuma ana so aƙalla kamar guda 2 zuwa 3, ya danganta da yanayin girmansu. Sai ki yanka wannan lemun tsami ki matse a cikin ƙwan nan. Bayan kin matse lemun tsamin nan a cikin ƙwan, sai ki ɗauko wannan tafarnuwa naki, ita ma ba wani mai yawa ba ne, kamar wacce bata wuce ta naira 50 ba. Sai ki jajjaga ta. In ki ɗan jajjaga ta a turmi kenan, sai ki ɗan zuba mata ruwa wadda bai wuce ludayi 1 ba, ludayin shan kunu. Sai ki sa rariya ki tace ta zuwa cikin wannan ruwan ƙwai da lemun tsamin. Uwar gida, idan kika yi haka kullum kina sha, ba sanya mai gida hauka ba, ai sanya mai gida tashin hankali ne, saboda a duniya zai ji bai taɓa jin wata 'ya mace kamar ki ba. Duk inda ya fita ya ga wata 'ya mace ba zai saurare ta ba. Tunanin kishiya, ai sai dai mijin naki jarababbe ne na gaske, shi da zai yi tunanin kishiya. Amma na gaya miki, in kika fara wannan, ke kishiyar ma ba za a yi tunaninta ba. Lallai ya kamata ku yi ƙoƙari ku dinga jaraba abubuwan da ake baku, yana da matuƙar muhimmanci. Sirri ne mai girma, ba kowa nake ba. Don Allah, idan mun bayar a dinga ƙoƙari ana amfani da shi. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Kar ku manta, ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura. Allah Ubangiji ya ba mu ladan abin da muka faɗa daidai, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. هو الله الذي لا إله إلا هو الله الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق والبارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابل الباسط الكافر الرافع المعز والمذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير العليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيت الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع الحكيم الودود المجيد البائس الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المجلس المحسي المبدع المعيد المحيي المميت الحي القيوم الواجد المجيد الواحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الاول الاخر الظاهر الباطن الوالي المتعالي البر التواب المنتقم والعفو الرؤوف مالك الملك ذو الجلال والاكرام المقصد الجامع الغني المغني المهدي المانع الضار والنافع النور الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما وصلى الله تعالى عليه وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا وأنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ولا حول ولا قوة إلا بالله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.